ya buɗa masa. to Allah ya buɗa mun sauran maza mu je gaba ɗaya. Sannan abu na biyu ta ce malami ne hukuncin makwacin da yake soye ya soya abin kanshi ko ina kana ji ya cika ka da kanshi, amma idan lokacin wanke hannu baka san yadda aka yi ba, me hukuncin sa? To annabi Muhammad daga cikin ɗabi'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan za a yi farfesu a gidan manzan Allah, wato ganda ko romo, ban sanya kuke kiran shi anan ba, romo ko? To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kan sa a ƙara ruwa a yi shi da yawa don a san makwabta. yan uwa ku kiyayi yin abinci mai daɗi, makwabta na kwana da yunwa, musamman soye. Kai daga jin soye kai ka san abu ne mai daɗi, to ba daidai ba ne kuna soya daɗi kuna hana makwabtanku. Annabi Muhammadu na yan agaji ne, nau'a sunan wannan wani ya kawo jakabi ya ce a gidauniyar yan agaji, Allah ya saka masa da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man la ya'manu jarahu bawa'iqahu, ba zai shiga aljanna ba wanda makwabcinsa bai amincewa cutar wadda yake masa ba. Ko da baka ba su kullum ba a matsayinka na mawadaci, to wata rana ka dan zuba a kai musu, zaka ji suna cewa ran da Allah ya tsaga da rabon mu yana ba mu, da Allah dan dinga san makwabta. Kun ji ko? Allah ya mana albarka. Madalla a kamaraman dan ba su wuri a nan wurin agaji, iya hakuri tale su gani wata ran sai labari dan da wata ne.